Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel namu na Mai Sarauta TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, muna so ka mana subscribe. Sannan sai ka danna alamar ƙararrawa domin an ɗora sabbin shirye-shirye a ringa sanar da kai. Sannan kuma wannan bidiyo ya burge ka, sai ka taɓa mana like. Mun gode. Bidiyon mu na yau zai muku bayani ne game da hanyoyi guda biyu da ake siyan 1 GB akan naira 200. To hanya ta farko dai ita ce ana so layin ya zama ya kai watanni a ƙasa ba tare da ya hau waya ba. To in wannan layin aka same shi wanda ya kai wannan lokacin, shine a ciki ake iya samun wanda suka cancanci suna siyan wannan 1 GB akan naira 100 ɗin. Amma in har layinka akan waya yake, kana yawan amfani da shi yau da kullum, ba za ka taɓa samu ta wannan hanyar ba. Hanya ta biyu kuma, kowane layi zai iya samu in ka yi dace, ko da ba ka cire shi akan waya, in ka yi dace za su iya siyar maka akan naira 200. To yanzu bari mu ga hanya ta farko ya ake a samu. Hanya ta farko dai ita ce, na farko za mu je mu wajen kira, sai mu danna star 131 *65 *2 *1 hash, sai mu danna kira. Kun ga zai nuno mana, ya ce mana you would like to welcome back 1 GB data plan or to renew. Muna so datar in mun siya ta na maimaita kanta inda kuɗi a ciki ba tare da mun sake dannawa ba, yes or no. To ba mu buƙatan hakan, sai mu sa 2 kenan. Amma in kana buƙata inda kuɗi a wayarka kawai yana ƙarewa sake, kun ga sai suka ce mana welcome back yellow, activation of welcome back 1 GB data plan failed due to insufficient balance. Kun ga layin nan a takaice yana yi kuɗi ne babu, da akwai naira 200 a ciki da za su cira su ba da wannan 1 GB ɗin har tsawon sati ɗaya. Za ka yi ba ta yi expire ba, tana sati ɗaya za ta yi expire. To hanya ta biyu kuma shine wadda layinka ba sai yana ƙasa ba, layin da yake kan wayar kamar an kai dace zai yi. Shi kuma ana danna star 567 *140, sai ka danna hash. Wanga suka ce mana you will be charged 200 naira for the purchase of 1 GB data valid for 7 days. In har akwai 200 za su caje ka naira 200 ne na wannan data ɗin, kuma ta kwana 7. Kun ga option ɗin ma guda ɗaya ne, 1 to proceed, in kana so ka ci gaba. Sai ka danna OK. Kaga suka ce mana yellow, activation of 1 GB for 200 failed due to insufficient balance. Kaga already shi ma wannan layin yana yi, kawai kuɗi ne babu. Inda da kuɗi za su ɗauke wannan kuɗin, sai su baka wannan datar ta kwana 7 ce. Wayannan layin, kun ga layin nan da na gwada muku wannan abun yana yi, da yake ya ɗan kwambi a ƙasa. An samu an yi dacen yanayin na farko, hanya ta farko kuma yana kaiwa, in har ka dace za ka iya yin wata 3 kana morarsa. To hanya ta biyu kuma shi kowane lokaci zai iya daina yi maka. Da haka muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Mun gode. To kar dai ku manta da wannan kalmar ta subscribe in yau ne fara zuwanka wannan channel ɗin, domin samun sabbin shirye-shiryenmu sai ka danna alamar ƙararrawa. In mun ɗora sabbin shirye-shiryen za a sanar da kai. Sannan kuma bidiyon yana burge ka sai ka taɓa mana like. Mun gode.